To kuma ba zai yiwu mutum ya zauna ya saki jiki cewa sai ya samu aikin gwamnati zai yi ba. Daga bayan Allah ya kawo aikin sai a haɗa biyu da sana'ar da aikin. Akwai matakin da mutum da zai zo na rayuwa da ya kamata a ce mutum ya samu abin yi. Gaskiya ba su da alaƙa, amma kawai dai alaƙar dai neman na abinci. In ma biology ne misali, aiki mutum zai yi. Daga bayan Allah ya kawo aikin sai a haɗa biyu da sana'ar da aikin. Kuma in Allah ya sa albarka shikenan sai a je matakin da ba a taɓa tsammani ba ta silar aikin ko sana'ar. Yanzu abin da na sa a gaba shine ya zamana cewa na kakkafa gurare fiye da ɗaya. Shawara ta ga 'yan uwana matasa shine su nemi ilimi, sannan kuma idan sun nemi ilimi su nemi sana'a ko kuma su ƙirƙiri sana'a. Kada su raina sana'a komai ƙanƙantarta, kuma duk tunanin da kake da shi zai iya zama zahiri in dai akwai jajircewa sannan kuma da sadaukarwa.